Yauwa, to sarki, salamu alaikum. Ka ga maganar da nake kokarin gaya mana, bari in buɗe Phantom wallet ɗina. Bari in buɗe Phantom ɗina. So, ina tunanin zai buɗe yanzu insha Allah. Zai buɗe yanzu. To ba wannan wurin ne ake ta magana ba, sidira dala 15.3 ba. Ba wannan ne fake site ba? To in wannan site ɗin fake ne, kada in muku na katsinawa, bari dai in shiru kawai. Amma wannan site ɗin wannan ne shi wani scammer ne zai zauna take. Bari mu je kan Sidra Dex. Ga Sidra Dex nan. Mun shiga Sidra Dex. Bari mu gani me zai nuna. A riƙa bincike jama'a. So a cikin Sidra Dex ɗin nan ina da Sidra 19. Ina da Sidra guda 19 wanda nake ganin kun gan su nan. Ga su nan Sidra 19 ko? To bari zan nuna mana wa'ansu tokens ɗin. Yanzu kun ga da wannan token ɗin WXP, da wannan GPC, da wannan DBI, da wannan GSWAX ɗin nan. To wa'annan already suna nan akan sabon wallet. In ka je sabon wallet ɗin da aka yi connecting, ka je ka yi swapping Sidra ɗinka ka karɓo wa'annan ka gani. Idan ka karɓe su, to akwai yanda za ka yi ka ƙaru da wa'annan akan Dex ɗin nan ba tare da duk da cewa ba a yi launching ɗinsu ba. Akan launchpad ɗin nan yanda za a yi ka sai da su ka karɓi dala, ko kuma su ka juye Sidra zuwa kansa a nan gurin. Kaga yanzu idan ka zo gurin swap ɗin nan alal misali ko nan ne yake rikitar da mutane, na sani ai ko. Yanzu ba ga Sidra ba, to kana son wai kai swapping Sidra ko zuwa wa'ancan, kaga ai babu su a nan gurin. Kaga babu su DBI, babu su GP waye din nan a nan gurin. Me yasa ba su a nan gurin? Saboda ai ba a yi listening ɗinsu ba a yi launching ɗinsu ba tukuna. Mu fahimci wannan. Shi yasa ba su a nan gurin yanda za ka iya yin swapping ɗinsu da su SPY, da su SRP, da su SLM ɗin nan, babu su. Amma kuma idan ka zo cikin wallet a nan, cikin wallet, ga su nan an riga an sa su, har an sa farashin kowane abinda kowane zai listing, ana gaya mana farashin shi. To amma wannan kuma bai hana ka samun karuwa da shi ba. Tunda suna nan akan ecosystem na Sidra inda muke mining, asalin mining pool ɗinmu, wancan Dex ɗin da ke cikin mining pool ɗinmu akwai su a gurin. Kuma a cikin wannan Dex ɗin za ka iya swapping ɗinsu da SDA. To yaya za a yi a nan gurin ka same su kuma ka je can kai swapping ɗinsu? Ku biyo ni mu je. Ku biyo ni a kai ku. Yanzu idan ka zo nan gurin home ko? To bari mu taɓa home. Mun taɓa home. Zai yi tsawo bidiyon nan sai dai ku yi haƙuri, ga wani guri da aka sa bank a nan gurin. Kun ga bank?